Murna talakawa, murna talakawa, yunwa daram, kaga security daram. Bola Tinubu ya sai mana 'yanci talakawa. To, idan kuka gani nan me kuka gani? Gari ne ko shinkafa? Ina jira kada ku ce ina zolaya. Waƙar ce yanzu nake saurare ta ban dariya. To kuma ita ce wannan waƙar wadda mutane suka dinga reporting ɗin mawaƙi Dauda Adamu Abdullahi Kautarara suka je aka kulle mashi waƙa. Aka kulle mashi Facebook account ɗin shi suka dinga reporting ɗin shi a ko'ina a ko'ina. To amma da yake sun san ƙarfin security na YouTube, sun yi zai ya kulle channel. Shi YouTube bai kulle channel haka illegally. Akwai abubuwa da dama wanda yake yi sannan ya kulle maka channel. Ba haka nan kawai zai kulle ma channel. In ga YouTube ya kulle ma channel, akwai policy wanda ke gare shi in ba su kai breaking ba ruwan shi da kai. Ba ruwan shi da kai. Security daram, yunwa daram.